Cece-kuce ne ya biyo bayan tara kuɗin da aka yi wa uwar gidan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu wato Remi Tinubu na kimanin naira biliyan 20 wadda Remi Tinubu ta ce za a yi amfani da shi ne wurin aikin gyaran ɗakin karatu na ƙasa da aka yi watsi da shi tun 1981. Sai dai fa 'yan adawa na ganin cewa an fake da guzuma ne kawai aka harbi karsana. Domin kuwa Ibrahim Umar mai magana da yawun Peter Obi wato Obi Media Reach wanda ya kasance ɗan jam'iyyar Labour Party ne cewa yi sun san za a rina kuma sun zuba ido domin ganin yadda lamarin zai kasance. Kar mu manta wannan gwamnati ne da take kashe kuɗi tiriliyoyin kuɗi akan kayan alatu makanta, gyara gidaje, sayan jirgin sama, sayan jirgin ruwa ma shugaban ƙasa, amma ba ta da kuɗin da za ta iya warewa don gyara guri ɗaya daga cikin gurare mafi muhimmanci a gurinmu 'yan ƙasa. Daga jam'iyyar APC mai mulki kuwa Hajiya Maryam Ɗanjaki jigo a jam'iyyar APC ta bayyana cewar daman fa ba a iya wa ɗan adawa domin kuwa ko ruwan faɗa zai ce kata da ƙura ne. Sai dai fa ta bayyana aniyar uwar gidan shugaban ƙasa a matsayin abu mai kyau, amma ta ce da an karkatar da kuɗin ne kan abin da ya shafi lafiya domin ƙara tallafawa mata da kuma yara. Ni a namu mu matan da muke APC da 'yan matan Najeriya, mu da mun ce mata da zai fi ta yi amfani da shi a wurin gyara ɗakunan aihuwan mata da kuma a kai asibiti saboda kula da yara ƙanana, saboda mutane nawa ne suke zuwa ɗakin karatu a Najeriya. Niyyanta ya yi kyau fa, ta yi kyakkyawan aniya. Ibrahim Muhammad mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum. A nashi mahangar dai cewa yayi kamata fa yayi a rinka barin talaka ya sarara domin dai tabbas waɗannan kuɗaɗe daga wajen talakawa suka fito. Wato ita Najeriya kullum tana zuwa da wasu saloli da abun mamaki. A ce kamar misali matar shugaban ƙasa ta zo ta tara wannan maƙudan kuɗi, kuma daga ina kuɗin da suka fito daga hannun talakawa. To ko ma misali a ce kuɗin kamfen ta tara ma'ana da dabara ko da wayo, wannan wani abu ne wanda bai dace ba a tatso wani abu kuma daga hannun misali talaka. Idan muka yi dubi da yanayin tattalin arziki da ake ciki, to kuma sannan za ta iya amfani da wannan saboda biliyan 1, 2, 3, 4, 5 har 20 da ba kaɗan ba ne. Yanzu dai a iya cewa kallo ya koma sama kan yadda za a yi da waɗannan kuɗaɗe. DCL Hausa.